zaki je kaunar ki ce take sani na koka birnin zuciyata ai ta ki ce ki rike ni amana. A yau zan tafi kaunar ka ce take sani hawaye birnin zuciyata ai ta ka ce kai na baiwa amana. Ina zaki je kaunar ki yanzu ne fa na fara sakon zuciya yau zan faɗi sai ki dan saurara cikin duka yan mata da ke ce nake ta gadara yau gani ga ki zarge ki zan min miji gwana. Ina son ka sosai amma ya zamo dole rabewa kalmar so da daɗi rabuwa shi ke sa kokawa kaga tun a farko ni da kai nai sabawa wayo zuciyata za ta buga in har makai rabewa. So yana da daɗi so ne yake sa mutum jin daɗi idan gani gaki zuciyata sai ta dama nishaɗi idan ke ka bar ni masadana za su yi mini daɗi za so yau mu zauna da ke domin mu kulla amana. A yau zan tafi kaunar ka ce take sani hawaye birnin zuciyata ai ta ka ce kai na baiwa amana. Ina zaki